sai dai gabanin fara karatu akwai wani bawan Allah wanda ya zo zai musulunta. Muna kuma bara don Allah a natsu, don Allah a natsu, kowa ya zauna inda yake. Kana jin Hausa? To musulunci shine ka shaida har cikin zuciyarka cewa babu wanda ya cancanci abauta mai face Allah, shi kadai bai da abokin tarayya. Annabi Isa ba Allah bane, ba kuma da Allah bane. Sa'annan ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gabaki daya, sannan ya zo da alƙur'ani wanda a cikin shi saƙon Allah yake, wanda Allah aiko Annabi Muhammad da shi. Idan ka gamsu da haka, to kaga mun fara tafiya kenan zuwa ga makasudi, wato shine shiga musulunci. Ka gamsu da haka? To na biyu, akwai wanda ya cilasta ka? Ba wanda ya cilasta ka. Shekarunka nawa? 29. So kaga ka kai ka yi decision na kanka. To yanzu sai mu baka kalmar shahada, wadda da ita ce za ka shigo cikin musulunci. Don haka zan riƙa gugunta ta ina faɗi, kai kuma kana faɗi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To kaga ta yin wannan kalmar yanzu ka shigo cikin musulunci. Abin da ya rage bayan gama karatu, ka je ka yi wanka. Akwai wanka na shiga musulunci, yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk abin da yake bisa kan sauran musulmi na hukunce-hukunce, kai ma yana bisa kanka. Musulunci addini ne na zaman lafiya. Musulunci addini ne wanda yake karantar da kwanciyar hankali. Ba faɗa cikin musulunci, babu zalunci cikin musulunci, ba ta'addanci cikin musulunci. Addini ne wanda duk faɗin duniya babu addini mai karantar da zaman lafiya tamkashi. Da haka duka propaganda da ake yi against Islam da sunan terrorism da sauransu, duka wannan shari ne kuro. Musulunci addini ne na zaman lafiya, ka fahimci haka. Babu tashin hankali ciki, ba fada a ciki, ba kisan kai ciki, ba zalunci ciki, ba ƙarya, ba ƙazafi, ba ƙeta. Dukkanin ɗabi'u na musulunci ɗabi'u ne waɗanda suke masu kyau, waɗanda ko ga humanity, zaman ka ɗan adam, idan ka dube su za ka tabbatar da cewa ɗabi'u ne na girma, ɗabi'u ne na mutunci. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addininka, mu ma ya karɓi namu. To daga ƙarshe akwai sunaye
daga cikin sunayen musulunci. Wanda ya musulunta akan canza sunan shi daga sunan addinin da ya baro zuwa ga ɗaya daga cikin sunayen musulmi, domin ya kasance identity gare shi a cikin musulmi. Yanzu wani suna ne ka zaɓa? Wani suna ne kake so a riƙa kiranka da shi? Akwai Muhammad, akwai Ahmad, akwai Abubakar, akwai Ibrahim, akwai Umar, akwai Usmanu, akwai Musa, akwai Isa, akwai Nuhu, akwai Adam, akwai ga sunan sunayen daban-daban. Akwai Aliyu, akwai Abdurrahman, akwai Sa'ad. Ga sunan sunaye daban-daban, sai ka ɗauki ɗaya wanda kake so cikinsu. Muhammad ko? Masha Allahu. Muhammad, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi musuluncinka, ya kuma tabbatar da kai akan addinin musulunci. Ya sa gobe mu haɗu da mu da kai a cikin inuwa al'arshe Allah, a ranar da babu wata inuwa face inuwa Allah. Sannan mu haɗe cikin aljanna muna masu makwabtaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai ya je ya zauna.